gaskiya bado gaba ɗaya ma wannan kwanuka duk ba a wanke sun wanko ba. Sai kai ta surutu sai ka ce wani ƙaramin yaro. Yaya rabu da inda su bado ɗin nan. Ai bari kawai yaya. Su bado dai ga sunan kin ga halin kwanukan sun iwon kwayan da ya kamata. Kin ga kuma suyar taki tana yin kyau. Haba yaya ai kuma na koya. Yaya ni dai kama kowane na ce nake so in miki. Dan Allah dan annabi yaya ke fa baki iya magana ba. To haka kawai za ki rika magana ba san irin gidan namu bane. Gaskiya sani ko ta shehiya tana nan ta sa mana idanu a jiya biyan ba. Yaya dan Allah ya ki taimaka min. Wannan asararin da kike da shi nake so don Allah. Ni ma a taimaka a bani yaya. Kin ga tafiya nan da zaki ba lalle bane mu saki haduwa. To ki bar wannan zance wallahi. Ni ba zan ɗiba asararu ina gaba ɗaya in ɗauka in baki ba. Saboda ni na san irin biyayyar da ne wa malamai. Na ɗauka har suka ɗauka suka bani. Ko ba haka bane. Yaya. Ki bar wannan zance. Yaya. Dan Allah dan Annabi ya taimaka min zaki shekara 4 muna tare yaya ina ta miki bauta. Wallahi ba zan cuci kowa ba yaya. Ki duba lamarin nan yaya. To gori ya taso kenan. Shikenan dan an man bauta ta shekara 4. To bari ki ci akwai yadda sai da ta man bauta a gidan na shekara 10. Zan gaya maki. Ina son ta yaya. Ina son ta ba ƴar Sarina ba. Ni dai yanzu abin da nake so yaya dan Allah. Ko zan iya ɗauka asararu in baki. Yau yaya. Amma ki sani akwai asararu guda ɗaya da ba zan baki shi ba. To ko ba haka bane asararu in na baki shi akwai wanda zaki iya buga kuɗi. Akwai wanda duk abin da kika gaya ma abokin cinikinki kina jin wannan nan yaya wallahi tallahi sai abin da kika faɗa shi za a yi kuma duk yadda kike ji daga ni ko yau ta shigo bariki kina jin wallahi akwai asirin da zan baki in dai kika ce ke ji mana sai wanda kika ce ta to amma yaya haɗa mun gaba ɗaya mana yaya a'a yaya ana so a yi kuɗi a fili to yanzu yaya gashi ke har ma kin je kin dafa mukamin Ibrahim wai zuwa na ɗai to 6 kin gansu ina dafa ma Ibrahim ras to yanzu yaya kin jefa oga kuwa neman kin ganna ba ruwa na kwana lafiya ya fi wanke idanu kin wallahi to yanzu ya saurare ki kenan ni ban ce ji ko wanda za mu yi da ki ko bari gani wani zace ma muke yi magana asararu na ya asararu a shi ya kai labani kina ji ko zan iya baki dukkanin asiri na amma ban da guda ɗaya ban da na buga kuɗin ya wa rabani in zai ganna a lahira kai na akai wallahi to ko da wannan kika in dai abin da ke don Allah don Allah kada dai ki ci zaluncin jama'a ka ki cuci wani banda cin amana ba ruwa na yaya ku da hankali ha sidai kom Mune muku barka da zuwa. Maraban fulani. Sanin ku da zuwa. Alhamdulillah. Adi sanin ku da zuwa. To a hale welcome ta tura. Sanin ku anti. Anti baba ina muni. Amma ina ga amra ne da ko yaya. Ya kamata a bamu umarni na ce ku zauna inda muna handa control kun zauna ko to jama'a assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya hakuri ba komai ba wani magana ya hakuri ya kamata shi mu ne yan wanki ya kamata kuma na sallama kuma kin har ki sallama da yaya maza gaskiya ya haƙuri to sallama ma ya yi gaba ba dai Allah ya gaba ya
ce to kuma kowa da kowa a cikin gudu na ce kun sha kabo ina muku kambarin kabar su. Kamar yadda kuka sani wannan taro ba mu da bare a ciki. Ba mu da bare duk wacce ka gani a nan yar gida ce kuma ta yadda ta zo mu haɗu mu taimaki yar uwanmu kawarmu ɗofiro. Aka ce ɗofiro asirin wai. Yin jili. To, wannan ajo mun shirya shi ne kamar yadda na faɗi saboda 'yar uwanmu kawan ɗofiro don mu samu mata ado ita ma ta samu ta jajalinta. In ta jajalinta kun ga ai ta huta. Ba ke son zaman banza. Gwamnati ma ca ta yi ba ta son zaman banza. To bare mu. Mu kowa ya gama ya san dama masu sana'a yi. Katiya sun je sun gama diga. Dilan da aka ce mu dora ba sai shi ba. Yawwa ba ya miki wasa. Idan kuma an bariki ne. Ki je ki gama yawon. Ki gama an sa abin da zaki ansa wurin maza. Dole dai kafin ki kwanta sai kin nemi abin da zaki ci. Dilan da ba mu dora ba. Kuma ki sai guda ba ki sai bariki. Ko ba haka bane gaskiya. Kafin na ce komai ko dan Allah kun duku ina so kowace ta yi mana kara a wannan ajo bari mu gayyaci gwagwa dije dan a cashe a fara da ji muna marawa da babbar bakuwa. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kamar yadda kuka sani dai wannan biki ne yar uwanmu aminiyarmu kuma babbar yayanmu. Ajo ne babba ake yi saboda haka muna son a zo a cashe kuma a kari don samun jari. A rauye yara na yi ajo muke cashe duka kawaye ajo muke zamu ta mukar ta baye ajo muke bikin ajo muke yi ajo muke ajo na adan gari ake yi ajo muke adan gari sanni sanni yaya ajo muke ajen ki yau muka sa idanu
da suka yi sansani a ajuna. Tabari kisan na gani sadakina. Kin so ki haɗa tarnaki a ajuna. Yaya, ke nake saurare. to gashi nan dai yanzu na riga na haɗa miki komai yaya. Komai da komai yana ciki na ci dubara. Komai a cikin jakar nan. Kuɗin nan gaba ɗaya ma suna ciki na shirya su yaya. Sannan ko za ki tuba ki gani. Ai duk da ake cewa amana ta yi nisa. Ni wallahi in dai da ke ko, wallahi in dai dukiyata tana hannunki. Wallahi sai zan iya zuwa in kwanciya ta in bacci na san ba abin da zai same ta. Zina yi kwan. Dan da diban dan ciro min wani zan yi kuɗin mota da shi kafin in kama in je in fito. Yawwa. Ɗofiro. Wayyo Allah. Yawwa. Yaya. An gama komai? To ga sanar na gama komai yaya kin ga kuɗin ma na ware miki. Da dan rikewa a nan. Na mota ko? Ɗofiro kenan. Kaga aljifai biyun da ba a sanya kuɗi a cikinsu. Yar cikin da ke rufawa ta saman ta asiri ɗofiro. Don Allah don annabi. Ni dai kin ga zan tafi. Kina ji kula min da ɗaki na. Kada ki bari kowace kucaka tana shigo min ɗaki na. Kin san halin mutanen in dai ana bari suna shiga ɗaki yanzu kya ji ana cikiya. Sina yi kwam. Kai. Kai Allah ya in samu mota da wuri. Yanzu ko yaya. To ko mu nemo ɗan maza su bokan mu. Yi mana wace za ke ɗauka? Za ke ɗauka ne? Kai wane ne yaya? Yaya soso? Kai ne? Ni ne nan ɗauko. Ni ne. Macuci a zalimi? Wato kana nan ka fake kana ta kashe bayin Allah. Haka kawai ba gare ba saba ko? Yaya, dan Allah dan annabi, dan Allah ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri. Yanzu wannan hotunan da zarar ta fita an gane cewa ne to ni fa shikenan kashi na ya bushe. Yaya na riga na tuba. Nan nake dan wannan harkokin nake cin abinci duk garin nan ana ta girmama ni. Amma na tabbata ana ganin wannan labarin na ya fita. To shikenan kuma na shiga uku. Dan Allah dan annabi ka rufa min asiri. Na tuba. Ka rufa min asiri. To da yake ka ce haka. Ina yaro da ya zo neman auren yarka ka ci mutunci shi ka ce ba za ka ba shi ba za ka ba dan daudi yarka ba shi na zo in nema wa auren yarka yanzu. Anas? Ƙwarai da gaske. Ɗanka ne? Ya kama ka duba kamar ko ba ga kamanni a cikin na ba? To ai yayi ka ce ɗanmu ne. Wannan ai ba wani dogo magana da zamu yi. Dan Allah dan Annabi yayi ka yi hakuri. Wannan an riga ma an gama komai. Ni ma nawa ne ai. Ke Ladidi? Ladidi? Yaya, shikenan. Kina ji na? Abin da nake so da ki shaida da kai ma Alhaji kai ma ka shaida cewa wato shi wannan yaro ɗana Anas na bashi ita wani yarinyar da sai ba. Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah wallahi.
a'a ka ga yaran nan suna to amma akwai abu da rage to a shikenan ai to ko ku shiga daga ciki ku shiga daga ciki alhamdulillah wallahi akwai kuma wani abin da ya rage to magana ta gaba wannan bawan Allah da kalli gashin guna da shi ka gan shi da kyau na gan shi ka duba irin zanen da ke fuskarsa akwai wata mata mai zuwa gurinka mai irin wannan zanen da ita da wata kutuba na nan wasu hajoyi guda biyu da suke zuwa gurinka suna neman magani za a halaka mijin ɗaya daga cikinsu wajen ita wannan bagobaro mai irin wannan matar wannan ne kuma wannan shine mutumin da kake ba da magani a kashe gashi shi kake ne maka salmu kenan da ayashi salma ko da salmu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alhaji kai da ma so ka izani lahira a'a dan Allah dan annabi dan Allah da ku yi hakuri ya kai na riga na tuba na bari har ranar wanka ba a boye shi amma dibo al'amari an samu waraka ko ba gaskiya ba na tuba dan Allah dan annabi na tuba wannan abu tun ya riga ya zama kamar wucewar iska ai ya riga ya wuce a wajena kuma yayi saboda Allah wannan ai ba za a aikata haka ba na tuba wannan harka ma na riga na batta ni gaba daya na batta gaba daya magana ta gaba na'am waɗannan mata da suke zuwa gurin ka bance ka kore su ba ko kuma ka daina saurare su to su ci gaba da zuwa ko ba ka bari ne duk abin da suka dauka suka baka ai ba gumin su bane daga cikin shi wannan bawan Allah aka wallahi aka samu shi ka ci gaba da sauraren sa kana tatsar abin da zaka tatsa amma maganar aiki na mugunta ya za a kashe wani ahir billahi lazi kan na tuba yaya na tuba na tuba to ni yanzu abin da ke so ma roƙe ka gafara dan Allah dan annabi yaya wa'annan yara kamar yadda na gaya maka ni an gama komai ni ne ma zan yi komai da komai daga Anas ba na son ya kawo komai ba cikin gidan nan ɗana ne ka shaida Alhaji ɗana ne kada ya kawo komai kuma maganar ɗan kuɗaɗenka da na tafi da su dan Allah dan annabi ni wannan zan ma biya ka su wannan aini na wuce na yafe wannan tiri na yafe wannan to garin banza ya fara kuran banza ke kariya ai an wuce wurin to nagode kwarai to nagode kwarai ya ci gudu in ji Hausawa ba amma dai ni na ce wasu sun ci zoman nasa a cikin AC ne ko ba ka bane shi yasa kai ma ka ci naka kenan a muka ci namu dai ban san na sani Allah ya sani ka san sani har na tana da hukuma idan ka zo na gode wa Allah da fara sani wallahi al'amarin ga rai sahabi magana ɗaita wallahi wato alai sahabi ka kusan tun da na kwanta kwana jiya ban yi kwana ba me faru na dogon tunani wallahi ashe sahabi alhaji amada mutumin ga na kwarai na to kai na gaya maka duk sanda ka ga mutum ka gane ne kamar mutumin banza ka hohantar da shi ba mutumin banza na wannan horilla wallahi idan ya aikata abu banza kuma ka hohantar da shi kai ma wata ya zama na kwarai gaskiya na to aiko wallahi alhaji sahabi ba Allah ga wallahi amada ya zama namu ba dole ba mutumin da shi mana abin kirki ai dole ya zama namu kuma wallahi addu'a ɗaya muka yi mai Allah ya ƙara sa shi hanya da maɗe da sha koko fatan mu ɗai wallahi tallahi fatan mu ɗai ke wallahi ai abu yayi daidai wallahi daidai na wallahi yanzu na zamu wuce ina muka ta yanzu mu wuce ke gurin ɗan lami ne nama ko mu ta gurin tuwo a wallahi awo mu ta yi wallahi Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To, san da zuwa. Yawwa malam. Yaya kasuwa? Wallahi lafiya lau malam. To, malam ka san tatsuniyar gida zai ba ta wuce ta koki. Mun batar da wancan. To yanzu kuma
wanda ya fi ni wanda ya fi shi damuwa ne ya matse ni. Wato yaro na ne ya yaye kansa sai ya zo ya buɗe shago kusa da ni. To ka san duk bakin namu shi suka sani ba ni ba tunda ni dai ba zama nake yi ba. To wallahi malam gajarce maka labari ne duk bakin nan sun koma wurin wannan yaro. Saboda haka shine nazo shi ma nake so a kawar min da shi. Alhaji tashi ka fitar min daga gidana da na aikin mugunta. Malam me ya faru kuma? Tuba dai. Kuma kai ma ina kiranka da ka tuba. In ko ba za ka tuba ba, to ga hanya nan kai ta binta a kai da ranka yake so. Shi kenan wannan abin da na kawo, shi kenan aka yi shi wannan gaba malam. Ka fahimci bayan da ne maka? Idan baka fahimta ba, to ka ci gaba da zama. In kuma ka fahimta, ka tashi ka fita. To malam. Allah ya huci zuciyanka malam. To, Hajiya dama dabarar da mun yi muka ci a ɗarma armen ta tare daga baya sai a yi hidima wadda aka yi shi ne abin da muka nihi dama. To, ni dai abin da nika so gare ku, duk abin da waga yarinya ta kabiɗa, ku yi ƙoƙari ku hanzarta ku yi mata. Don ni babu abin da nika so a rayuwata, in ga Allah ya ba mu jikoki. Na ɗauka ga hannuwan nan nawa na rungume na riƙe shi na ni nika so a rayuwata ne. Ina kukan ga don Allah ki bar Allah ba ki bar. Bari kukan daɗi na nika yi ba wani abin nan ba. Kukan daɗi na nika yi. Wato kan daɗi na. Kan daɗi na. Kai do Allah ka yi haƙuri. Do Allah ka tsahirta min mana. Ɗan tsahirta mai. Tsahirta mai shi gama. Ka gama? Ka gama? To ya gama. Hajiya bi izin Allah ta'ala mu ko mun yi miki alƙawarin za mu tsaya da dukkan mu tabbatar an yi wannan asha. Maka Allah. Dai abin da muke da bukata addu'a da gare ki da fatan ubangiji Allah ya sa abu kan arziki. Insha Allah. Insha Allah. Kuma wallahi ina waga yarinya wallahi ɗiyata wata ka kwashe min duk bakin cikin da ka zuciyata ko ko wallahi duk abin da take bukata duniya ga wallahi ina yi mata shi wallahi Allah kuma in kin duba al'amarin ga wallahi abu da lamarin ubangiji na yanzu ka tangada da katan gada ba mace ne mace ita mata ne fada koko amma gashi Allah a'a wai dukkan magan cikin da ke cikin zuciyata wallahi tallahi ya kureta wallahi ya kureta kai wallahi yayi wallahi Allah shi ma albarka amada to alhamdulillah dama kai koman auren shi mai gidana ya sanya kuka je da shi to kamar dai da kika sani dai auren shi mai gidan nawa an riga an daura shi dama can ita amaryar da yake ta mace ta hannunci to Allah alhamdulillah yanzu zance na gaba da na sa a gaba shine auren shi Anas kuma wani abu da zan maka alwashi shi mai gidan nawa ya ce in shaida maka ya tanadar maka gudunmawa ta naira 500,000 don ka je ka yi hidimar biki. Wallahi kuma ba roƙe shi ba da bakinsa. Abin da sa da Alƙur'ani. 500,000. Ai Alhaji to ai mai gida wannan godiyar ba za ta tsaya a nan ba. Ai kyautar girmanta ya kai a yi tattaki har gida a je a gode masa. Sai ka samu lokaci ka ɗauke ni ka kai ni masa murna aure sannan kuma in murna wannan alheri da ya same mu dan ba dan mu ya samu shi kadai ban har da mu gaba daya gaskiya ne gaskiya ni ma kaina ina da wannan tunanin wallahi to kai
barira. Wato barira. Wanda an ka ce kin gani a gurin ku. Wallahi abu ɗaya ka kai ni gurin ku. Tuwon ga da kuka yi a nan miyar ga kuɓewa ta a'a kuka ta wallahi akwai daɗi. Amma ni kuma fa abin yana ɗaure min kai ba. A ce kana zuwa irin wannan waje kana cin abinci. Me yake kai ka wajen mutum? Daɗi. Kai dai faɗi gaskiya. Ko dai akwai abin da yake kai ka bayan abinci. Ai gurinku na haɗu yake. Wadda tun nan jin da gani a gurinku. Wallahi wanga abinci wannan abincin ga wallahi yi ka kai ni gurinku. Kuma an ce min miyar kuka ga kuɓewa ga yake kayanta. Da abokina Alhaji Salihu yana nan. Wallahi shi ka fare miki komai in gaya miki ta hakikanin gaskiyar abin da ka zuciya ta wallahi. Wallahi barira. Kuma an ce min ke duk wallahi ne da aka yi a gurin kuwa sai ke kai da. Kuma ka zama. Wannan ya iya aiki. Kamar ya kawo ka? Daman ya ce Alhaji zai zan babu. Zo a yashi. Izan me gidan miya? Ya zan zauna. Ba ha in zauna ba. Mu shiga mana mu ɗebo abin kaso. Izan me gidan miya ni ina shiga cikin. Wallahi barira. Wallahi yau na san wallahi ne aure. Wallahi da a ce da na mutu haka wallahi na mutu kan banza. Amma dai ki fito mun ki fito sosai don Allah don Allah. Fito sosai don Allah. Salmu wallahi rantsuwa ɗaya da kai ke wallahi ba ke ba ma'aikin Allah wallahi inan na wallahi kin zama tsinanna wallahi kin zama tsinanna don Allah Alhaji kai haƙuri ba duk irin ɗimi da naka ɗauka da cin mutunci da kin kai mun da duk ma abun da kin kai mun abu ɗaya ne da ma kin kai don Allah na madala yo Alhaji diba ga ɗan uwa Amada. Amada. Ina Salmu. Kidiba. Abu da kake bukata dai baki bukata zama da ni. Ko ku? To jiba na sake ki. Kurum. Na sake ki. Kidiba na sake ki. Kurum. Sofiya ki roƙi gafara. Daura igiya auren ki, daura igiya auren. Alhaji rufa mana asiri. Ka yi wa Allah. Ka yi wa Allah ka tofa min asiri. To Allah. To Allah Alhaji sabaki. An ji a tofa miki. Ina kike ba? Gani nan, da yake ni surukakka ce. Wallahi ban koma baya. Wallahi na sake ki. Ka yi haƙuri ka daura igiya. Diba. Ina zuwa dole. Madalla. Billahi lazi a yashi idan wani zai maga a yashi. Amada. An ga ki bar mata da miji su yi magana su ita ma dan tana matarsa ne. Yana katsa igiyar sai na miji sai mu. Ƙwaraina. Kai Alhaji. Ke diba don Allah. Ke na fita sha'aninki. Diba hajiya. A lamarin rayuwa Allah ka kashe ka, Allah ka raya ka. Irin duk irin kulle-kulle da kuke yi a bisa kaina, wallahi Allah ya tona muku asiri na gan ku an kai ni wurin malamin da
kika dora ku a bala'i don ku cin min wallahi ba madalla madalla Allah ya tsine wa sharrin tsohon dan Daudu. Kai matar aure gidan boka. Masha Allah. Diba ki diba muna. Ubangiji Allah ya cika mun buri ya bani barira. Barira uwa kike a gurin barira amma ni a gurin wallahi baki da mutunci ko kwaya ɗaya wallahi. Ka yi haƙuri don Allah ka gyara igiya auren nan. Kulle igiya auren nan. Diba Salmu, wadda Allah tsine miki ni ma ku na tsine miki wallahi na kuma sake ki cikin mota shidda. Wallahi na sake ki cikin mota shidda wallahi. Diba Salmu. Za ku fita koko in ban turbuda miki wanga takalmi ba Allah ya tsinan albarka wallahi turbuda maka wallahi zan turbuda miki wanga takalmi diba Ni wallahi ban ji daɗin abin da ba. Sun ban tausayi wallahi. Alhamdulillah. Ina Alhaji Amada. Wallahi addu'a ɗaya zan ci gaba da yi maka. Wagga gwadame da Allah ya ɗauke ka, kawo ka a gwadame na kirki. Ubangiji ya ƙara dawa maka a wannan guri. Kuma ka san ita rayuwa koko. Ina Alhaji Amada. Wallahi ni da kai wallahi mun zamɗai. Abin duk da kaka bukata a duniya gaya min me an bukatar ka wallahi zan cika maka buri. To ni ai ba wata bukata. Tunda shi ya tambaye ka da kanshi ya kamata ka faɗa. Ai shi dan adam baya rasa bukata. Saboda Allah bari menene ne don Allah. Diba Alhaji Amada. Wallahi in dukiya ta kaka bukata zan kasa biyu wallahi ka ɗau rabi na rabi. To shi ni a ba haka to ni dai gani alhamdulillah amma tun da kai wannan sai dai ban dana tun da baya aiki komai ba ku bar idan akwai inda za ka sa ka dashi a inuwarka shi ma samu abu ne wallahi akwai rage farin ciki akwai ta ya yi bokan ga har digiri ke shi ba ina Alhaji Amada ta yi taho mun da shi ta yi je kan tahi ta yi je don Allah don Allah ta yi shi do mishi shi do mishi mai jama'a dan sambo ce mage ba ka san zama sai a sama kaga jan biro abu rubuta sharti zara idan ka ya fi dukar sanda Allahu akbar kaga bagan da mai abu rufe kofar Kano la ilaha illallah je shege